saki ka aura ka saki kaman kayan gwanjo. Baka jin mahaifiyar tawa kake kira da munafuka ce wallahi baka isa ba sai ka sake ni. To in ba munafuka ba ce wace uwar arziki ce za ta rinka kowa wa ƴar ta sata a gidan miji. Mutum ne mai aure saki. Je na sake ki saki da. Ta fi nono fari. Ai zama da kai daman kaddara ne sai wancan kodaddiyar tsohuwar matar taka. In ka duba irin gidajen wato gidajen rediyo da jaridu da dai wasu duk wata makafa ta yada labarai abin yana ya mada da abin yana tafiya ana cewa kana da aure saki kuma mana ji ba mana daɗi. Akalla kasar ya auri mata sun kai sama da 10. Na me kuma rana ɗaya fa wannan sigarin duk awa ɗaya kakan sha kwali. kaga dole a yi bincike saboda ciwon sikila. Ai daga ganin mara lafiya idan ma za ka saka. Mutumin da ke da lafiya ka gan shi garau idan ba zama cutar ma a cikin sa'i. Ya jikin. Suwaira, me yake a nan gudu? Auren ɗanɗanon da kake kana cutar 'ya'yan mutane waye bai san ka ba. Masallacin gidanmu kullum nan nake shagewa. To ya zama ba yakin bane ga mai hankali sai ya kalla abin ya gane cewa abin ba yaki bane. Suna haka ne domin mutuwar aure rago. Kina da HIV virus. Kina da aure? Ban da aure. Ina ɗauke da cutar ƙanjamau. Kai? Yanzu na je asibiti ni ma abin da likita ya faɗa min kenan.